Hello. Isa, doke sa. Ina ƙara shagon fargiyan. Yawa. Ina ne. Ai. Ai. Baka ji ana magana. Baya ba kunnan hulan. Baba mai nuna. Baya ba ka ita. Shi kan sanin mu gane gaban sojan Allah na wata shi ba. Allah. Shi wai mai mana. Amsa. Daga yare ke tsani. Ina ai sai an wuce tafiya. Goza. Bana bukatar kallon kwadan ce, bana bukatar kallon kwadan. Bana Sorry, sorry. Amsa da kake da shi. Hai, a san mu. Oyo Allah. Yeah, it's your boy One Person, aka Yaran Bahaushe. Yeah. Yeah.